Bincike ya nuna cewa matan Arewa su ne mafi shan wahala wajen samun damar shiga harkar kimiyya da fasaha. Mun waye kuma idanuwan sun buɗe. Mun fahimci cewa makomar duniya na cikin fasaha. Dole ne mu mata mu kasance wajen gina wannan makoma. Shi yasa muke gayyatar ku zuwa shirin mata a duniyar fasaha a Flowdiary podcast tare da haɗin gwiwar The Main Voice. An sha gaya mana cewa wannan ba naki bane, cewa yana da wahala, cewa aikin maza ne. Fasaha ba ta maza bane kawai, mu ma muna cikin ta. Za mu koya daga ƙwararru, za mu haɗu da masu fasaha daban-daban daga Arewa, sannan za mu samu ƙarfin gwiwa tare da tallafi mafi dacewa. Matan Arewa, wannan shine lokacinmu. Zo ki nemi ilimin fasaha da dukkan wani support da kike bukata a wurinmu. Tafiyan nan ba za ku yi ta ko kaɗai ba, kuma muna tare da ku.